نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الحديث هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يومنا يمشي نلا ربا شاترا قوتن رمضان هجرة دبودة دا 46 wanda ya zo 19 ga watan 3 2025 kamar yadda sanarwa ta gabata a wannan yammaci za mu haɗu a wannan babban masallaci da ke cikin wannan makaranta ta Federal College of Education domin gabatar da wannan faɗakarwa kuma alhamdulillahi mun iso abinda muka iya ƙarawa akan 4:15 shine mun ƙara minti 5 muna fatan afuwa shi yasa nace a tsallake wani protocol da mun bumi da ku za a sha ruwa a nan ba saboda ga shugabannin kwaleji na a zaune ga mataimakin basa ga rijistara ga duk ga sunan ga makarantar na a zaune to idan muka ja da tsawo lokacin koma gida bai ba to lalle su za su kawo mana dabino da 'yan kajin da ɗan farfesun da za mu yi buɗe baki da shi to kuma da alama ina ga ba su shirya haka ba to ƙara mu ba ku lokaci isasshe da za mu iya gamawa cikin lokaci kowa ya koma inda zai sha ruwa mai iyali dama an masa shiri mara iyali kuma inda ake rabon kunu inda ake rabon kunu da kokon nan insha Allah za ka iya komawa gurin kafin ya ƙare muna fata ko da ka taho ka wakilta wanda zai shiga maka layi domin ya karɓar maka kunu da ƙosai kada a samu gagaruman matsala ta Allah ya samu dace abinda aka ce a tattauna ina ga magana ne akan hanyoyi domin inganta rayuwa riko da sababi da dalilai da hujjoji da sunan kauniya al'adu da Allah ya ajiye waɗanda in an bi su an yi tsari an bi tsari an tabbatar da tsari Allah yake bayar da abubuwa ta wannan hanya musulmi muna da wasu rukunan rayuwa guda 3 akwai addu'a'u akwai at-tawakkulu akwai al'asbabu na farko mu musulmi mun yadda da addu'a mun yadda da tasirin addu'a mun yadda da amfanin addu'a mun yadda da umarnin da Allah ya bamu na mu yi addu'a ko mun yadda da alƙawarin da Allah ya mana zai amsa mana addu'a kuma ba mu ba ma cikin abubuwan da Allah ya gaya mana alƙur'ani mun ga abin da annabawa suka dogara da shi a matakin farko bayan imaninsu da Allah shine addu'a ko mun ga addu'a yadda take ɗauke bala'i
mun ga addu'a yadda take ɗauke musifa, mun ga addu'a yadda take tare tashin hankali, mun ga addu'a yadda ke canza abin da ba zai yiwu ba saboda addu'a iyu, abin da zai yiwu kuma addu'a ta sa ya zama da sauƙi, abu da yawa da ke nesa addu'a ta dawo da shi kusa, abubuwan da yawa da ya ƙi yiwuwa addu'a ta sa ya yiwu. Tasirin addu'a da amfanin addu'a da muka gani da wanda muka ji, wani mu ya shafa, wani wasu ya shafa, wasu Allah ta'ala da kansa subhanahu wata'ala ya ba mu labarin annabawa da suka yi addu'a Allah ya amsa musu. Ga misali guda 7 daga cikin tasirin addu'a da Allah ya gaya mana alƙur'ani. Annabi Ibrahim ya roƙawa Makka abubuwa guda 5, kuma duka abubuwan nan guda 5 sai da Allah ya tabbatar da su. Abu na farko yace rabbana wa ba'ath fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Bayan ya gama gina Ka'aba shi da ɗansa Annabi Isma'il sun yi addu'ar Allah ya karɓa, sai ya ce ya Allah ina roƙonka wannan gari ka aiko musu da annabi kuma daga cikinsu, sannan idan annabin ya zo ya karanta musu ayoyinka, ya sanar da su littafi, kuma ya tsarkake su ya musu tarbiyya. Kuma Allah ya amsa wannan addu'a ya aiko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya yi addu'a ta bai bija hazal balada aminan, Allah ina roƙonka ka sanya wannan gari ya zamo gari mai aminci, ya zamo gari mai zaman lafiya, ya zamo gari mai nutsuwa, mai alkhairi. Yau kowa ya shiga Maka ya san gari ne akwai nutsuwa, akwai kwanciyar hankali, akwai ci gaba, akwai alkhairi. Ka duba irin dubunnan miliyoyin mutanen da suke halarta birnin Maka duk shekara, wanda a shekara ta wuce an ce a shekara, a tsawon shekara, sama da mutane miliyan 150 ne suka je suka yi umara. Baƙi duka da suke shiga Maka su je su yi umara a tsawon wata 12, wasu shigo da daddare su yi umara, wasu shigo da safe su yi umara, wasu yi da yamma. Kana gama ɗawafi wani na farawa, kana sakin ɗaki wani na kamawa, jirgi na sauka, jirgi na tashi, ana cika hotel, da ka saki hotel wani ya kama, da an soke tukunya a ɗora girki. Na'am, haka Maka take kullum awa 24 aiki take yi. Masallacin Maka awa 24, kwana 7, wata 1, kwana 365 na shekara ɗin nan, kullum umara ake yi. Duk minti ɗaya wani ya gama, duk minti ɗaya wani ya shiga. To kaga wannan addu'a ta Annabi Ibrahim ta yi tasiri, shine addu'a ta biyu. Warzuquhum minas samarati la'allahum yashkurun. Allah kai musu arziki na 'ya'yan itace, kai musu arziki na wadata. To wannan wadata da Allah ya yi wa Maka da birnin gaba ɗaya da ƙasar gaba ɗaya, kowa ya gani da ido. Ga arzikin mai, ga arzikin kaji, kaza a Saudiya saboda tsabar gaskiya ma ita take gasa kanta, ita take juya kanta. Shi bai sa akwai inji mai juya ba, yace saboda tsabar gaskiya a Saudiya zaka ga gasa kaza tana gasa kanta tana juya kanta. So da aka shinkafa kaza da sauran kayan marmari ga sunan birjik, kuma abin mamaki duk abin da ka ɗaga na kayan marmari sai ka ga tambari a jikinsa na iya kwanakin da aka baka, in ya wuce ka aje musu abinsu. Ko haƙƙwai ma za ga yana ana rubuta masa expiring date a jikinsa. Wannan arziki da Allah ya wannan gari, da amana da Allah ya sa wa garin, da kuma aiko manzo da ya, sai kuma ce rabbana li yuqimus salata faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhi. Allah ka sa wannan gari su zama masu tsaye da sallah, masu kula da sallah, masu yin sallah. Wanda ya je Maka kam ya je ƙarshen sallah ai, don kowa ya zo gurin sallah kawai za ka ga ana yi, wani na idarwa, wani na tayarwa. Da an gama wata
lokaci na yi za a kira wata. Da ka tafi hotel, musamman in ɗakinka yana da ɗan nisa ko hotel ɗinku yana da nisa, da ka shiga ka zauna bakin gado sai ka ji an ce Allahu Akbar, sai ka yi alwala ka fito. Da ka fito ka zo ka ɗan zauna ka huta sai ka ji an ƙara kiran sallah. Saboda haka a cikin sallah ake, kuma an gyara guraren sallah. In ka ga yadda ake inganta masallatai da yadda ake gina su da yadda ake wato sa musu AC, duk girman masallaci a Saudiya za ga an cika shi da AC, an cika shi da kafet, an kawo firji an aje, an kawo ruwa an aje, an kawo lemo an aje, yana karewa kuma wani ya ɗau nauyin, ana shanyewa yana karowa, ana shanyewa yana karowa. Haka harami awa 24 din nan, kofin da zaka sha zamzam daban, wanda wani zai sha daban. In mutum miliyan 1 za su sha zamzam, an tanada musu kofi miliyan 1, kuma an gaya maka in ka sha da kofi ga inda zaka wurgar da shi, ga wurin ajewa, ga wanda aka sha, ga wanda ba a sha ba. Duk wanda ka sha to shikenan, dai ba kai zaka ƙara ba, to wannan kofin ya tashi daga aiki. Kowa da kofin sa yake sha. Wannan irin arziki da wadata. Sannan waje al'afidatan minan nasi tahwi ilaihim, ka sanya zukatan mutane suna karkatuwa zuwa gare su. To kaga wannan kowa yana sha'awa ya je Maka, ya je Madina, ko nawa ka kashe ka je Maka, ko nawa ka kashe ka je Madina, baka jin kaya asara. Kuma duk wahala da mutum ya sha aikin haji ko a umara, da an sauke shi a airport sai kawai ji sha'awar Maka, ina ma a sake komawa. Wannan daɗin garin addu'a ce duka da tasirin addu'o'in da Annabi Ibrahim ya yi. Mun ga addu'a yadda ta yi wa Annabi Ayyuba tasiri. Annabi Ayyuba ya shiga jarabawa da ta ƙarar da arzikinsa na awaki da shanu da tumaki da kayan gona, har ta tafi da iyalansa, ta tafi da lafiyarsa, ta tafi da komai nasa. Inna wajadnahu sabira ni'mal abd innahu awwab. Ya gamu da jarabawa ta kai inda ta kai, sai ce rabbi anni massani yadurru wa anta arhamur rahimi. Ya Allah, ciwo ya fada mun, larura ta same ni. Allah ya san larura ta same shi, amma yana fito da rauninsa da neman taimakonsa. Wa anta arhamur rahimin, na san kai masu jin kan ma to kai kake jin kansu. Mai Allah ya ce fastajabna lahu, sai na amsa masa. Wa kashafna ma bihi min dur wa atainahu ahlahu wa mithlahum ma'ahum. Allah ta'ala ce sai na amsa masa, na yaye masa wannan bakin ciki, na yaye masa wannan ciwo, sannan na maido masa da iyalansa da kwatankwacinsu ƙari. Addu'a ta yi tasiri ko ba ta yi ba? Ta yi. Annabi Yunus kifi ne ya haɗe shi, ka san ko ba bala'in da ya fi kifi ya haɗe ka, kuma bai mutu ba, kifin bai mutu ba. Ga duhun dare, ga duhun teku, ga duhun cikin kifi, amma a haka ya san ba abin da zai fidda shi daga nan sai addu'a. Wa zannuni idh dhahaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Allah ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu min al-gammi wa kazalika nunjil mu'minin. Allah ya ce sai na amsa masa, na fidda shi daga wannan bakin ciki da damuwa, haka nan nake amsawa muminai. Sannan na 4, annabi Zakariya, shekarunsa sun yi nisa, shekarun matarsa sun yi nisa, bata samu ciki ba ko bari bata taɓa ba. Duk da shekarunsa ya yi nisa, shekarun matarsa ya yi nisa, bai fidda rai cewa in ya yi addu'a, ya yi tsayuwar dare, ya gaya wa Allah zai shiga lamarinsa ya ba shi ɗa ba. Shi ma haka ya tashi, ya fara addu'a, rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Rabbi la tazarni fardan wa anta khairul warithin. Allah ce fastajabna lahu wa wahabna lahu yahya wa aslahna lahu zawja innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Da ya tashi ya dinga wa Allah magiya, yana roƙon Allah, yana wa Allah kirari, yana fadanci, yana neman
Allah ya bashi ɗa. Allah ya ce sai na bashi ɗan da ya tsufan da matarsa ta tsufan. Allah ya ce haka na bashi ɗa kuma na wa ɗan suna inna nubashshiruka bi gulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samiyya. Allah ya masa bishara zai samu ɗa kuma ya samu ɗan. Kun ga wannan menene? Tasirin addu'a ne yayi kuma Allah ta'ala ya karɓa kuma ya biya masa buƙatarsa da ya nema akan addu'a. Haka annabi Lutu da mutanensa suka sa shi gaba yayi musu wa'azi su jibe ce rabbi najjini wa ahli mimma ya'malun. Allah ka tseratar da ni ka tseratar da iyalaina daga abin da suke aikatawa. Rabbin sunni alal qaumil mufsidin. Allah ka taimake ni akan mutane masu barna. Allah ya shiga lamarinsa ya aiko mala'iku suka zo suka halaka garin gaba ɗaya suka tseratar da shi da iyalansa. Haka nan da Fir'auna ya burin ƙasa ya nuna takama da isa da jiji da kai da fankama, shi ma Allah ta'ala bayan annabi Musa ya addu'a rabbi innaka atita fir'auna wa mala'ahu zinatan wa amwalan fil hayati dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim wa shudud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawal azabal alim qala qad ujibat da'awatakuma fastaqima. Shi ma da yawa fir'auna wannan katafariya addu'a wanda ya nemi a halaka fir'auna, a shafe fir'auna, a tafi da fir'auna saboda abin nasa yayi yawa, barnat ta yi yawa, kisan kai, ta'addanci, da'awar rububiyya, da'awar uluhiyya. Allah ya amsa addu'arsa ya halaka fir'auna. Kenan mu mun yarda da tasirin addu'a, mu ma kanmu muna addu'a muna ganin tasirinta, muna ganin amfaninta. Musamman a wannan wata wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i iza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ya ce idan bayina suka tambaye ka wai za su alaka ibadi anni, an tambaye ka game da ni, fa inni qaribun, ina nan kusa, ujibu da'watad da'i iza da'an, ina amsa kiran mai kira in ya kira ni, falyastajibu li, to ni ma su amsa mu, wal yu'minu bi, su imani da ni, la'allahum yarshuduna, dan su shiryu. Da ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ta'ala ce ku kira ni zan amsa muku. So da wannan ya nuna mana musulmi abin da ya imani da shi a matakin farko kafin ya fara komai ya sa Allah, kafin ya sa komai ya kira Allah, kafin ya sa komai ya yi imani da Allah, kafin ya komai ya yadda komai yana hannun Allah. In Allah bai bayar ba duk dabarar nan ba za ta bayar ba. To bayan addu'a sai kuma al-akhdhu bil asbab al-mashru'a wal mubaha. Musulmi ya yi imani na biyu bayan addu'a a tashi ai aiki. A tashi ai aiki. Babu abin da yake samuwa daga kwance. Musulmi bai yi imani da lalaci, da gajiyawa, da kasawa. Abu takwas da suke durƙushe ɗan adam, Annabi sallallahu alaihi wasallam diya ne tsari da su. Allahumma na'udzu bika min al-hammi wal hazani wa a'udzu bika min al-ajazi wal kasali wa a'udzu bika min al-jubni wal bukhli wa a'udzu bika min galibati ad-daini wa qahri rijali. Waɗannan abubuwa guda takwas idan suka shiga rayuwar ɗan adam suka mai da shi baya, shi sa Annabi alaihi salatu wasallam yana mutsari da su. Allahumma a'udzu bika min al-hammi wal hazan. Allah ana neman tsarinka daga ɓacin rai da baƙin ciki. Wa min al-ajiz wal kasal, ina neman ka tsare ni daga gajiyawa da kuma kasala da lalaci. A'udhu min al-jubn wal bukhl, ka tsare ni daga tsoro, ka tsare ni daga rowa. Wa min galibati daini, Allah kakka bari in ci bashi yafi ƙarfin biya. Wa qahrir rijali, kakka bari mazaje su wuce ni, su rinjaye ni. Wannan hadisi in ka kula zaburarwa ce da himma da sa ƙwazo. Ba abin da za ka roƙi Allah kana ɗaki ka ce a kawo maka. Mai neman ilimi sai ya me? Sai ya tafi makaranta. Mai neman kuɗi sai ya tafi kasuwa.
me neman me aure yawwa sai tara me sai tara kuɗi yawwa suna nan suna jiran ku amma ku tara kuɗi saboda haka kaga ashe kenan ba zai yi kana kwance ka ce kawo kaza ba addinin gaba ɗayansa a tashi a yi aiki ne shi yasa wahayin farko me aka ce mana iqra'a ku yi karatu ashe a cikin karatu ake samun duniya a cikin karatu ake samun lahira mai san duniya yayi karatu mai san lahira yayi karatu mai san duka biyun ma yayi karatu a karatu ake samun tattalin arziki yayi kyau a karatu ake samun tsaro yayi kyau a cikin karatu ake samun noma yayi kyau yayi inganci a cikin karatu ake samun kiyo yayi kyau a cikin karatu ake samun kasuwanci yayi kyau a cikin karatu ake samun kowane irin ci gaba na duniya da karatu aka samu shi kowane ci gaba na lahira da karatu ake samunsa saboda haka musulunci ya yadda ya amince ya zaburar da mu ya ƙarfafa mana gwiwa ya kwaɗaitar da mu akan mahimmancin karatu da ilimi saboda haka wanda baya karatu baya zuwa makaranta la muhammadiya wala boko to wannan gaskiya bai bi umarni ba kuma bai yi abin da ya dace ba kuma bai yi abin da ya kamata ba in kai ba za ka iya ba ka sa ɗanka ya yi ka ɗauki nauyinsa ya yi in dai akwai masu karatu a cikinku kuma suna aiki da karatun kuma sun yi karatu mai amfani kuma sun san darajarsa sai kaga familin ya ci gaba sai kaga familin ya ɗaukaka ko da kuwa wato a ina kuke karatu zai iya fito da ku karatu zai iya ɗaukaka ku karatu zai iya martaba ku karatu zai iya ba ku daraja yadda ba ku zato saboda haka addinin musulunci ya ƙarfafa ya mahimmanta yin ilimi saboda haka in ilimi ya zo aka ce mai karatu sai mu ce alhamdulillahi an gaya mana abin da dama mu a addininmu akwai shi kai ba ma yin karatu ba har littafi gare mu da ke koyar da yadda ake karatu ta'alimul muta'allim ɗurƙar ta'allum koyar da mai koyo hanyar koyo yadda za ka koyan ma sai da aka koyar da kai yaya ake koyo wace hanya ake bi a yi koyo kuma yaya ake samun ilimi mai ƙarfi mai yawa mai amfani mai tasiri wanda za a yi aiki da shi so da haka riko da sababi na ci gaba a yi ilimi sannan na biyu a tashi a yi sana'a a tashi a yi sana'a yin sana'a da kasuwanci da sana'a da noma da kiyo da motsawa da tashi da zirga-zirga da sufuri wannan abu ne mai mahimmanci kuma za mu ga Allah ta'ala a ayoyi da dama yana gaya wa musulmi wannan ko da a sallar juma'a mai Allah ta'ala ya ce iza nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila zikrillahi wa dharul bay' idan an kira sallah ranar juma'a to ku tafi zuwa ga ambaton Allah ku dan dakata da kasuwanci ashe Allah ta'ala ya san kafin mu tafi juma'a muna kasuwanni sai ce ku dan dakata wazarul bay' ku jira tunda lokacin an kira sallah Allah ya ce ku jira fa iza qudiyatis salatu idan an ce assalamu alaikum an idar da sallah fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah sai Allah ya ce da an yi sallama an idar da sallah to ku sake ku watse ku fasu ku tarwatse ku tafi nema wabtaghu min fadlillah je ku neman falalar Allah sana Allah ta'ala ya kira ga ayyawo famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur Allah ya ce famshu fi manakibiha ku tashi ku yawo a sasannin duniya ku ci daga arzikin Allah ashe tafiya domin kasuwanci domin neman ilimi domin sana'a da bunƙasa ta wannan abin yana cikin abin da Allah ya ce famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur
sannan Allah ya haɗa neman kuɗi da jihadi, kowanne ya kira shi wa akharuna yadribuna fil ardi yabtaghuna min fadlillah wa akharuna yuqatiluna fi sabilillah faqra'u ma tayassara min. Allah ta'ala ya ce kun kasu biyu, wasu suna yawo a ban ƙasa suna nema daga falalar Allah suna yin kasuwanci, wasu kuma suna fita jihadin yaɗa addinin Allah da kare shi. Dukansu ba wanda Allah izarga, da masu tafiya neman abinci, wani shirgegen ƙato ko shirgegen mutum ko ƙaƙƙarfan mutum ko lafiyayyen mutum ya zo ya wuce, sahabbai suna zaune suka ce kai wannan lafiyayyen mutum ƙaƙƙarfa haka, ina ma jihadi za shi, da kafirai sun sha naushi. Sai annabi alaihi salatu wasallam ce in kasuwa za shi ya nemo abincin da zai ci da kansa, jihadi ne. In yana neman abincin da zai ci da 'ya'yansa, jihadi ne. In yana neman abincin da zai ci da iyayensa, jihadi yake. In yana neman abincin da zai rufa kansa asiri, jihadi yake. A to su sun fassara jihadi da kamar sai wanda ya tafi yada addinin Allah ko kare shi. Sai annabi alaihi salatu wasallam ya fassara musu me neman abin da zai ci halal, ya ciyar da kansa da 'ya'yansa da matansa da iyayensa, shi ma an fassara shi da wanda ya tafi jihadi. Domin an ba a gina kai ba, ta ƙaƙa za a gina addini. Sannan Allah ya yabi annabawa a Alƙur'ani da yawansu, dama abinda suka haɗu a kai shine kira zuwa ga Allah. Allazina yuballiguna risalatillah wa yakhshawnahu wa la yakhshawna ahadan illa Allah. Aikin annabawa, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wa yajtanibu at-taghut. To amma akwai annabawan da Allah ya gaya mana hatta irin sana'o'in da suke yi, sai da Allah ya gaya mana don kasancewa malanta ko karatu ko walattaka ko shekantaka ba ta hana a ganka a kasuwa kana nema. Ba zuwa kasuwa baya zubar da darajar mutum, daga darajarsa yake. Neman abinci baya rage maka kima, daraja yake ƙara maka. Sana'a mutunci take ƙara ma. Sana'arka darajarka, sana'arka mutuncinka, sana'arka ƙimarka. Domin annabi Adam alayhi salatu wassalam bayan an fito da shi daga aljanna, Allah ya gaya mana inna laka alla taju'a fiha wa la ta'ara wa annaka la tadhma'u fiha wa la tadha. To tunda a duniya aljanna la tadhma'u, ba kishirwa, wa la tadha, ko ba a shiga rana. Allah taju'a fiha wa la ta'ara, ba yunwa ba tsiraici. To sai zama ashe a duniya kenan mafhumin wannan aya, a duniya akwai waɗannan hudun. Dole sai ka nemi abin da zaka kare kanka daga ju'a, da Allah ta ju'a fiya wa la ta'ara wa annaka la tazma'u. To idan akwai kishirwa a duniya, me maganin kishirwa? Samar da ruwa. Ta wace hanya ake samar da ruwa? Hanyoyi ne ga sunan barjak, a gina rijiya, a gina bohol, a samar da hanyoyin gina ma'aikatar ruwa ɗin ma, hamma a minista ko a kwamishina, domin an san ba za a iya rayuwa ba sai da ruwa. To sai Allah ta'ala ya nuna mana daga cikin aikin annabi Adam a duniya akwai haƙa rijiya domin samar da ruwa. Sannan wala tadha tana ishara zuwa ga samar da gidaje, domin kana son ka kare kanka daga zafin rana ko da ƙura ko da iska, kana buƙatar gini. Sawa'un gida ne wanda ake yi da fatu kamar tanti da bukkoki, ko kuma wanda ake yi ne da gini da na bulo ko na dutse, duk kana buƙatar duk inda zaka shiga inuwa. Kaga wannan ya nuna mana sana'ar gini. Sannan wala taju'a, Allah taju'a fiha, kaga yunwa ana yaƙata ne da me, da abinci. Ashe wannan ta yi nuni zuwa ga cewa a tashi a yi noma, a yi kiwo don a samu abinci. Wala ta'ara, ba za ka yi tsiraici ba. Wannan ishara ne zuwa ga samar da ma'aikatu don yin sana'ar ɗinki. Kaga a nan za mu fahimci annabi Adam kenan da ya sauka a duniya, ya yi noma, ya yi kiwo, ya yi saƙa, ya yi gini, ya samar da rijiya ko ruwa domin inganta rayuwa
wanda a aljanna baka buƙatar yin rijiya don samar da ruwa, a aljanna baka buƙatar yin gini don fakewa daga zafin rana, a aljanna baka buƙatar yin noma ko kiwo don samun abinci, a aljanna baka buƙatar wato ainihin ɗanka tufafi domin ka rufe tsiraicinka, domin tufafi ga sunan kala-kala an ɗinka su da abubuwa masu daraja da ba a samu ma wasu irin a duniya. Wannan wato kenan annabi Adam ya sauka da sana'arsa, yana wa'azi yana karantawa kuma yana sana'a. Sannan Allah ya gaya mana kissar annabi Dawud alaihi salam, wanda shi kuma sana'a ƙira. Allah ya ce wa alanna lahul hadid, mun lausasa masa ƙarfe, baya da buƙatar sai ya sa shi a wuta ya yi ja kafin ya lankwasa shi. Yadda kake wa cingam a hannunka, haka annabi Dawud yake wa ƙarfe a hannunsa. Da an kawo ƙarfe ya ɗauke shi sai ya mulmula shi, ya cure shi, ya yi matsefata, ya yi allura, ya yi galma, ya yi fatanya, ya yi basilla, ya yi tukunya, ya yi kaza, komai da ake yi. Wa alanna lahul hadid a ni'mal sabighatin wa qaddir fi sad wa amalu saliha. So da haka kun ga ashe sana'a ƙere-ƙere, duk wata fasaha da ake yin ta da ƙarfe zalla, ake ƙera wani abin da in ka ƙwanƙwasa za ka ji ƙarfe zalla ne, wannan fasahar annabi Dawud ne alaihi salam. Sannan annabi Nuh shi kuwa shine mai fasahar katako da ƙusa, shine ya fara yin mai jirgin ruwa, zata alwahin wa dusur. Allah ce ma'abociyar alluna na katako da kuma ƙusoshi. Ita ƙusa amfaninta ta haɗe katakon da katakon a buga ta haɗe. Wannan fasahar da wannan kimiyyar ta annabi Nuh ita ce fasahar haɗa ƙarfe da katako. Duk abin da ka ga an sa ƙusa an haɗa katako da katako, wannan fasahar ta ƙere-ƙeren jiragen ruwa da duk wani abu da ya burge ka da aka yi da katako, wanda Allah ya fara kimsawa basirar yin haka da kimiyyar yin haka, shine annabi Nuh alaihi salam. Ashe kaga dan musulmi mun shagala da ƙira ko da ƙere-ƙere na aikin katako, ƙofofi ne, kujeru ne, gadaje ne, ko me ake yi da katako aka ga musulmi suna yi, to suna da asalin yin haka a cikin alkur'ani, domin fasahar kakansu ce annabi Nuh alaihi salam. In an gama mun shiga sana'a ƙere-ƙere na ƙarafa, ba a hanya muka tsinta ba, ko da wani ya zo ya koya mana, to koya mana da ya kawai ɗora mu akan hanya, amma mu muna da fasahar cewa fasaha ce ta annabi Dawud alaihi salam. Sannan fasahar gina birane da yin ƙere-ƙere da yin gidaje masu ƙayatarwa da fasahar zamani mun samo ta ne daga annabi Sulaiman ɗan annabi Dawud. Hatta fasahar communication, domin shi ne suka fara yin waya da tururuwa, shi ne wanda ya fara Twitter, ya aika tsuntsu da saƙo zuwa ƙasar da Bilkisu take mulki. Ko? Yawwa, saboda isan mulki ya tara dukkan cabinet ɗinsa, sai ga bai ga huda-huda ba. Ma lela aral huda-huda am kana min al-ga'ibi. Me yasa ba na ganin huda-huda? Ko baya nan ne? La u'adhibannahu azaban shadida aw la adhibahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin. Yace kai, bai kamata a ce bai zo ba ko ba shi da uzuri. Lalle ya cancanci a yi masa hukunci, ko ma in yanka shi, ko kuma ya kawo da uzurin da zai fanshi kansa. Can sai ga huda-huda ya zo. Huda-huda ina ka tafi? Yace a haddu bi malam tuhid bihi. Ai na je inda baka taba zuwa ba, na ga abin da baka taba gani ba. Yace to ka kawo hujja. Waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin inni wajadtu imra'atan tamlikuhum wa utiyar min kulli shay'in wa laha arshun azim. Na je ƙasar Saba, yawon nan da nayi da cillawar da nayi sama, na je wata ƙasa na tarar shugaban ƙasar ma mace ce, kuma ana zaman lafiya.
da ci gaba da komai a ƙasar. Wajadtum tamlikuhum wa utiyan min kulli shay'in, duk wani abin da mai sarauta yake bukata wannan mata tana da shi. Kuma walaha arshun azim, tana da gadon sarauta ƙayatacce mai girma. Qala sananzuru asadaqata am kunta min al-kadhibin, yace a to wannan ai abu ne mai sauki, zamu bincika mu tabbatar ƙarya kake ko gaskiya. Izhab bi kitabi haza, in ga sakon nan tsuntsu makale shi a abin nan ɗinka ka tafi ka kai mata. Wasu na mamaki ya za a ki tsuntsu da wasiƙa. To gashi na yanzu kai ba ma tsuntsun ba ma, nan kana zaune na yanzu mutum yana ɗawafi sai ka aika masa wasiƙa ko yanzu nan mutum yana ɗawafi in kai haka ya buɗe video call, ka buɗe video call sai ka ganshi a jikin Ka'aba kuna magana ga ka gashi. Wannan fasaha lokacin Annabi Suleiman akwai ta. Ya aiki tsuntsu ya je kuma ya kai wasiƙa, kuma wasiƙa ta yi tasiri har ta zama dalilin shiga tattaunawa tsakanin gwamnatin Annabi Suleiman da gwamnatin Bilkisu, har aka kai a Ghana a tattauna, ta ɗebo mutanenta ta taho da su, ya kirawo 'yan majalisa sai ya ce to yau nake so a nuna min ƙwarewa. Waccan mata da muka gayyato ta yanzu haka ta baro garinsu da ita da me da tawagarta. To ina so kafin ta zo abinda take takama ta bar shi a garin, a ɗauko min shi a kawo min shi na. Gadan nan da take ji da shi ina son ya riga ta zuwa, ko ba tare da ta sani ba. Ayyukum ya atini bi arshiha qabla an ya atuni muslimi. Wayan ku zai iya ɗauko min gadanta ya kawo min shi nan kafin su zo min suna masu miƙa wuya. Qala ifritun min aljinni, kaji a majalisar sa akwai aljani, kai ka isa majalisar ka akwai aljani, ya akwai tashi hankali. Qala ifritun min aljinni ana atika bihi qabla an taquma min maqamika wa inni alaihi laqawiyyun amin. Ifrit yace ni a bani dama. An ce yana zaman majalisa kamar daga 8 na safe zuwa karfe 1 na yamma. Sai yace to zan dauko maka shi a awa 5 kenan. Daga fa kasar da yake zuwa kasar tafiya ce ta wata da wani abu. Yace zan kawo maka shi a awa 5. Wannan bai sauri ba. Qala allazi indahu ilmun min alkitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuka. Wani yana zaune da Allah ba shi ilimin al-ismul azam wanda ake roƙon Allah da shi ya amsa. Yace zan kawo maka gadan nan kafin ka kifta ido, sai ga gadan kuma. Qabla an yartadda ilayka tarfuka. In haka kai kafin kai haka, in haka kai kafin kai haka, sai ga gadan. Kai malam an yi zamani. Falamma ra'ahu mustaqirran indahu qala haza min fadli rabbi. Da kwaye ga gadan nan gashi yadda mutumin nan ya faɗa kafin ka kifta ido an kawo shi sai kun ga gadan. Sai ce kai wannan falala Allah ce. Li yabluwani. Allah haka ne dan ya gwada ni. A ashkuru am akfur. Zan gode wa Allah ko zan kafirce masa. Ko kun ga magana da tsuntsu, da aiken tsuntsu da wasiƙa, magana da tururuwa ko jiyo magana tururuwa daga nesa, yayo tawagarsa, yayo gayyarsa, ya zo zai wuce ta ramin tururuwa. Qalat namlatun ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum la yahdimannakum sulaymanu wa junuduhu wa hum la yash'urun. Lalle ku gaggawa ku shige gidajenku, in ji tururuwa wacce ita ce kamar sifika ko sakatariya ko kuma shugaba mai bada umarni. Ku shige gidajenku, ku yi gaggawa, kada Suleimanu ya zo su tattake ku da shi da bataliyarsa, amma ba su sani ba. Wannan kalmar mu sani ibn Batawas Annabi Suleiman Dadi, domin ya nuna ba a zalunci. Kenan ana bi ta kan ramin tururuwa ne ba tare da an sani ba. Lokacin da ka taho da tawagarka da convoy ɗinka ka zo ka bi ta kan ramin tururuwa ka tattake ta, wata gwamnatin ka take ashe baka sani ba. Fatabassama dahikan min qawliha, ya murmushi ya kai ga dariya
saboda abin da ta faɗa ya masa daɗi. Yawa Allah godiya da ya bashi dama har tururuwa ta yadda a cikin mulkinsa ana adalci, kuma Allah ya bashi dama ya ji kukanta, da haka kaga sai a ce a karkace wa ramin kada a taka ramunta. Musu haka wannan sannan abu na hudu a cikin wannan kissa, kafin matar ta zo da yake mace ce mai son burgewa, kuma an san mace a san a burge ta, mace ce mai son ƙaye kuma ya kamata a ƙayar da ita, sai ce ma aljanu, na san ku da saurin gini, na san ku da dabara da fasaha, ina so a rushe fada ta kaf, a kwashe ƙasa kaf, a yi min ginin gilas, sannan a wawashe gurin nan a yi ƙatar rami, a cika shi da ruwa, a ɗebo kifaye a zuba kuma a sa gilas a rufe. Ina son a yaƙe ta in ta zo, nuna mata cewa a fasahar duniyan ma mu musulmi ba a ban mu a baya ba. Da Bilkisu ta iso sai nuna mata gadanta, a haka za a rushiki, wannan gadanki ne ko haka gadan? Qalat ka annahu, ita dai bata ce shi bane, bata ce ba shi bane, ta ce kamar shi. In ta ce shi ne ai ta baro nata a gida, in ta ce ba shi bane ko me ta ce dai an yaƙe ta. In ta ce shi ne ta ce to ina naki, in ta ce ba shi bane kin ga ashe ana iya yin irin naki. To sai ce mata to ta gabato ta shigo fada, saboda wato yadda aka kaya ta fadar da ta zo wa kashe faɗan sa kaya, saboda gurin da za ta taka gilas ne, amma kuma za ka ga ruwa, ba ka ganin gilas ɗin, ruwa za gani da kifi, ga kuma shi yana zaune a kan kujera, ga inda za ta zauna matsayinta na babbar baƙuwa, sannan kuma sai ta tako wannan gilas ɗin za ta zo. To sai ta ɗauka ba gilas ba ne, ta cikin ruwa ake bi, sai ta ɗaga ƙafarta, ya an yaƙe ta. Ƙala innahu sarhun mumarradun min ƙawarir. Sarhun gini ne mumarradun wanda aka shafe shi, kuma min ƙawarir, ƙawariran min fiddatin qaddaruha taqdira. Allahu akbar. Yace da gilas aka yi shi. Ita da kanta da ta ji haka ta ce ta musulunta. Wa aslamtu ma Sulaimana lillahi rabbil alamin. Kun ga wannan duka fasaha ce ta ƙere-ƙeren zamani da bai kamata musulmi mu bari abin mu a baya ba. Muna karanta alƙur'ani, muna ga ci gaban da aka samu a baya, muna ga annabawa waɗanda Allah ya ba su mulki, ya ba su kuɗi, ya ba su isa, irin yadda suka gina duniya suka gina lahira. Sannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasuwanci yake, yayi noma kuma yayi kiwo, yayi kasuwanci, yayi kiwo, yayi kasuwanci. Matarsa ta farko ma abin da ya haɗa su da shi kasuwanci. Ita 'yar kasuwa ce mai kuɗi, shi kuma ɗan kasuwa ne mai amana. Daman ka ji ana zaman lafiya da ɗan kasuwa to ya samu mutane masu amana. Aka yi kasuwanci, ta hanyar kasuwancin aka haɗu, ma ta hanyar kasuwancin har ta kai ga aure, kuma auren ya zama mai albarka. Sayyidina Abubakar ɗan kasuwa ne, Sayyidina Umar ɗan kasuwa ne, al-asharatul mubashsharuna bil janna duk 'yan kasuwa ne da masu sana'a. Raka ashe kenan musulunci bai yadda da cima zaune ba, bai yadda da lalaci ba, bai yadda da kasala ba. Kowane musulmi wajibinsa ne ya zama yana wani abu. Da an ce kafin a tambaye ka sunanka sai an ce me sana'arka. Kaka kuskura a tambaye ka me sana'arka kai ina. Kai tambayi kanka ma me sana'arka. Na? Tambayi kanka me sana'arka. In ka ce karatu to shi daban, ba za a tambaye ka me sana'a ka ce karatu nake a jami'a ba, wannan ba sana'a ba ce. Sunansa karatu, dole karatun kuma sai an haɗa shi da me? Da sana'a. Da haka mai yin karatu ba sana'a yake ba, karatu yake. To ina sana'ar da kake yi wacce take taimaka maka wajen karatun? In ka dawo daga makarantar me kake yi? A cikin makarantar me kake yi? Akwai ɗalibi da aka yi hira da shi, yana matakin PhD. Aka tambaye shi to kai ga ka maraya, gashi ka yi ta karatu har ka zo matakin PhD, ta ina ka samu kuɗi? Ya ce ina yin shushaina, ina leburanci,
ina kaza da kuɗin nake tarawa in zo in biya kuɗin makaranta har na kai haka. Ba an nuna profesa ba da ke koyawa a wata jami'a a Sokoto kuma na yawa ɗalibai aski, ko ba nuna shi ba a BBC? Wanzami ne profesa, in an gama lacca sai ce ɗaliban akwai wanda yake sa ya masa aski mu koma can, ya fito da zabirarsa ya wasa askarsa ya maka aski, ko ba haka ba? Wannan profesan har ya zama abin kwatance a duniya. Ba an yi wani profesa ba na engineering a jami'ar ABU Zaria da BBC suka hira da shi da aka shiga corona ya koma walda, ha abokansa professors da doctors 'yan jami'a suna masa dariya. Prof, kai da kake karantar da engineering, a engineering din ma haka kai professor kuma ka zo kana walda, ya musu shiru. Malam da yake akwai kwakwalwa, akwai basira, akwai kwazo, ya ɗauko professorship ɗinsa ya saka a cikin waldar. Kafin ka ce mai malam sai gashi yana ƙirƙirar ƙyauraye da tagogi da abubuwa masu kyau masu ƙayi. Malam da zamani ya yi zamani, corona ta yi tsawo, albashi ya tsaya wa professors da malaman jami'a, sai mutum ya zago ya ce Prof, ko zan ɗan samu bashin 50,000 da Allah Prof, ko zan ɗan samu bashin 50,000. Ya ce da wannan waldar da nake yi, duk wannan matsalar wani asu, wani rigingimin yajin aiki, rashin albashi, an shiga corona, ya ce shi sai ya zama yana wadaci har ya ɗauki yara yana koya musu wannan sana'ar, kuma wannan sana'ar ta riƙe shi kuma ta ba shi dama ya wato zama cikin wadata da walwala da kwanciyar hankali. Me taimakawa Prof a nan? Sana'a. Da ya ɗauka wannan sana'ar ɗaya ce kaɗai. Na san wani profesa manomi kuma, shi ma yana noma yana wanda. Na san mai kiwon kaji. Na san Profesa Armayau, wanda shi ne BC yanzu na jami'ar Dutsen ma. Shi ya ƙirƙiro, ya bayar da fasahar a koya wa mata kiwon kaji, a koya wa mata kiwon kifi, a koya wa samari kiwon awaki. Ya ce kai ko gulbin gidanku za ka iya zuba kifi kuma ka samu arziki ta hanyarsa. Har yanzu shi ne shugaban jami'ar Federal University da ke Dutsen ma, Profesa Armayau, kuma yana da sana'a. Saboda haka kun ga ashe kenan a ce maka wai mai sana'a kaka ce wa kai ɗalibi ne a jami'a, to in ka dawo daga jami'a me kake yi? Plus maza, karatu plus. Ka gaya mana, bayan na dawo daga makaranta ina zuwa shagon ɗinki, bayan na dawo daga makaranta ina zuwa gona, bayan na dawo daga makaranta ina kora awaki ina tafiya kaza, bayan na dawo daga makaranta ina yin fakin a guri kaza. To shine kake da sana'a a karamaka. Kaga kenan ko ka gama karatu ba za ka jira sai ka samu aiki ba. In aiki ya samu alhamdulillah, in ma aiki bai samu ba kana da aikin yi. Wannan karatun sai kai adin ɗinsa akan waccan sana'ar taka sai ta ƙara faɗi. Wannan shine wato saƙo na biyu. Saƙo na uku shine at-tawakkul. Mu musulmi mun yi imani da dogaro ga Allah, cewa da fasaharka da dabararka da azancinka da wayanka da iyawarka duk ba zai kai ba sai da taimakon Allah. Mun dogara da wannan. Shi yasa Annabi alaihi salatu wasallam shine sayyidul mutawakkilin. Amma da zai fita yaƙi sai ya sa kwalkwali aka. Don me? Don ta kare fasa kai. Sai ya sa sulke a jiki. Don me? Don ya kare harbi. Sai ya riƙe garkuwa a hannu. Don me? Don ta kare harbi da sara da duka da sauransu. Sai kuma ya riƙe takobi a ɗaya hannun saboda shi kuma ya kai farmaki. To kaga a nan ka iya cewa to ga dogaro, ga riƙo da sababi, ga addu'a. Shine rayuwa annabi za ta fassara maka abu ukun nan suna haɗuwa a guri guda. Annabi ya yi addu'a alaihi salatu wassalam Allah ya bashi nasara. Sannan ya san ba mai bada nasara sai Allah. Sannan ya yi riƙo da sababi. Sannan ya dogara ga Allah. Sababin shine
ga abin kai hari, ga abin kare hari. Abubuwan da suke kare hari ya sa guda uku, ya sa hular kwano kwalkwali, ya sa sulke rigar karfe, ya kuma rike garkuwa, ya kuma rike takobi a nanu, a kai hari da wannan, a kare hari da wannan. Kaga riko da sababi kenan. Sannan kuma ya san waɗannan abubuwan in Allah ya ƙaddara wani abu zai same ka duk ba za su iya kare ka ba kuma. Ko ba haka ba? In Allah ya kawo ta jarabawar duk da irin shirin da kai, da dabarar da kai, da irin tsaron da ka bayar, duk irin tsaron da ka bayan Allah ya kawo jaraba sai ta tsallake tsaron. Amma ba za a daina yin tsaron ba. Wannan abubuwan guda uku su suka bambanta kwakwalen musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Shi yasa muke iya ɗauke hali biyu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ajaban li amril mu'min. Ku yi mamaki ko mamaki ya tabbata ga al'amarin mumini. Inna amrahu kullahu lahu khair. Komai na musulmi akwai alheri. Walaysa zalika li ahadin illa lil mu'min. Saboda mai hali biyu ana ake gane mutum. Halin samu da halin rashi. Halin samu yakan canza wani. Halin rashi yakan canza wani. Wani lalacewarsa sai ya samu. Wani lalacewarsa sai ya rasa. Wani bayyana haƙiƙanin halinsa sai ya samu. Wani bayyana haƙiƙanin halinsa sai ya rasa. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda yake cin moriyar samu da rashi. Babu bambanci a gurinsa da ya samu da ya rasa sai musulmi, sai mumini. Saboda min asabaru sarra'u shakara fa kana khairan la. Wa in asabaru darra'u sabara fa kana khairan la. Shi kadai mai imani ne zai samu, ya san amfanin samu. In ka samu sai kai godiya. Godiyar samu ana yin ta ne ta ɓangarori guda hudu. A zuciyarka ka gode wanda ya baka, da baki ka faɗa ka gode, a aikace ka nuna ka gode, sannan ka aiwatar da wannan ni'imar cikin abin da ba zai jawo maka fushin Allah ba ko ya jawo maka azabar Allah ba. Ka aiwatar da wannan samun naka cikin abin da zai jawo abin da Allah yake so iya da shi. Kaga mutum ya san fa'idar samu kenan, ya kuma yi godiya akan samu. In jarabawa ta zo aka rasa, ba za ka ga mun ruɗe ba. Wata rana an yi conference a wata ƙasa, aka tattara masana halayyar ɗan adam akan a fito da manufa me ke sa ɗan adam ya kashe kansa ko irataye kansa. Kuma ratayar kai da kisan kai ɗin nan ya fi yawa a ƙasashen da ake ganin sun ci gaba, wanda suke da ƙyalƙyalin gine-gine, da ƙyalƙyalin wutar lantarki, da ƙyalƙyalan jin daɗin duniya, amma su suke rataye kansu, su suke tarago jirgi ya taka su, su suke hawa gini mai tsawo su faɗo, su suke cillawa ruwa, su suke harbe kansu da bindiga. Mutum ya rubuta wasiya, kamar yadda wani ya a Jamus ya rubuta wasiya, ya ce da Allah ya masa haƙuri, abin duniya ne ya masa yawa, saboda ba shi da inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai yanzu abin duniya ya maka yawa sai ka harba kanka, ai ka ƙara wa kanka abin duniya da yawa. Ya sa bindiga ya harbe kansa, sai da aka zo aka ga gawa da bindiga, ya ce ba alhakin kowa ba ne, ni ne na harba kaina. Kuma akwai wanda yake gaya mana da muka je Jamus, cewa akwai wani ma'aikata da aka ƙirƙira a ƙasar Turai. Ma'aikatar shi ne wasu saboda kisan kai ya yi yawa, mutane suna kashe kansu, to sai gwamnati ta samar da ban officially in kana son ka kashe kanka sai ka zo ka gaddamar da kanka, a baka form ka cike, sai ka zo kai sallama ga ma'aikata, na zo ne in kashe kaina, sai a baka form ka cike, a ce ka kawo 'yan uwanka 2 ko 3 su zo su ma su ma garanto, ka faɗi me yasa kake so ka kashe kanka kaza kaza. An gamsu cewa ka kashe kanka shikenan, ra'ayinka ne, ka yadda ba wanda ya kashe ka, sai a ce maka to yanzu hanyar kashe kan wacce a gwamnati ta yadda da ita shine wani sinadari za a yi maka alluransa na sirinji wanda za ka mutu nan take. Sai mutum ya ce ya amince, to sai ya zauna akan kujera, likita na shafa shi, 'yan uwansa na shafa shi, sorry. Sai a ce za a yi maka allura, za ka ɗan ji wani ɗan raɗaɗi, za ka ɗan yi gumi, za ka ɗan ji wani abu kamar wuta ta ɗan jaka, to daga nan za ka mutu. Shikenan sai awa mutum allura sai ya mutu, shikenan sai a ba 'yan uwansa sai su je su binne shi. Yanzu kai ka yi wannan, ni na yi wannan, ba malam. Akwai ban ƙoshi ba wallahi zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
a ba yaushe. To kaga saboda rashin imani. Kuma za ku ga a labarai wani mutum yadda za ku gane in ba addini akwai matsala, kawai sai ya sana a social media, wallahi ni dai ina sha'awar cin naman mutum. Kai sacin yanzu aka gani. Dan da muka je Jamus sai da muka tambaya wannan labarin gaskiya ne, suka ce gaskiya ne. Yace ina son cin naman mutum, amma ban san da zan samu ba. Shi kuma wani kawai sai ya je sallama da iyalansa. Yace to da Allah ya rufe motarsa, ya rufe gidansa, ya rubuta wasiƙa ya ajiye, ya zo ya ce masa, to ni kuma ka ce kana sha'awa ka ci naman mutum ko? Yace eh. Yace to na zo ka cinye ni. Allah ko yace ya kwanta, wannan mutum ya sa shaɓeɓɓe wuƙa yanka shi, ya daddatsa naman ya sa a firji, yana ci ya soya wani, ya dafa wani, ya gasa wani daidai gwargwadon bukatarsa, ya yi tsire ya balangu da wani. Sai daga baya iyalan wancan suka yi ta neman sa, ga motarsa ga waya, ana buɗe ɗakinsa aka ga wasiƙa ya aje cewa wani mai adiresi kaza ya sana yana son ya ci naman mutum, shi kuma yake ga cewa shi kuma zai burge ba da nasa naman a ci. Shi da suka shigar da ƙara. Lokacin da muka je Jamus ana yin kes ɗin, kai sacin yanzu a wayarka ka gani wannan masu cin naman mutane, za a nuna maka wannan mutumin da hotonsa da bidiyonsa da komai da shari'ar da ake yi akan ya cinye wani. To yanzu dan Allah mu masu imani ka yadda yanzu ka ba wani naman kai ci, karamakalla. Saboda haka a gurguje a takaice lokaci yayi, ina fata wannan sako ya je cewa a takaice a ƙarshe shine mun cimma abubuwa guda uku, dukkanmu mun yarda da abu uku. Abu na farko, wajibi musulmi mu yi karatu. Abu na biyu, wajibi mu riƙe addu'a. Abu na uku, wajibi mu tashi mu nema, mai neman kuɗi, mai neman ilimi, mai neman sana'a, duk abin da kake nema sai ka tashi ka nema. Sannan abu na hudu, mu dogara ga Allah mu yi addu'a. Sannan abu na biyar, duk abin da ya sami mai kyau daga Allah ne za mu godiya. Duk abin da ya sami mara daɗi daga Allah ne za mu yi haƙuri da godiya, kuma dukkaninsu ibada ne. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi tuntuɓan harshe ko kuskure Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Gabatar da shugabanni za yi. Abin da ya rage yanzu shine ka kirawo shugaban makaranta ya gabatar da jawabi na godiya da kuma shine kawai za ka yi, ka cire ragowar. Ina shugaban da ya wakilci basa? Provost. Ina wanda ya wakilci provost? Ya taso ka yi bayani. Prof. Yawwa. Sannu. Masha Allah. Wannan lokaci wanda Sheikh Ibrahim Daurawa ya gabatar da lecture a wannan makarantar. Malam muna godiya.